ƴaƴan Muslim bin Aqil. To bari mu fara da na kakarsu da yake jiya da na ce din nan za mu daina munasaba saboda takura mutane, sai na ji kuma mutanen makarantar sun ce a su dai a dinga yi. To saboda haka wannan daman ba a son kai wa mutum, an ce ka zantar da ilimi ga wanda ya san ƙimarsa, to shine ka bai ilimi haƙƙinsa, shi ma yana da haƙƙi in za ka yi shi mun ma yi nan ko ka zantar da shi ga wanda ya san ƙimarsa. To saboda haka ita munasaba ta abin da ya shafi jiya mun yi na sai da Maryam ne mahaifiyar Annabi Isa, to akwai sai da Fatima bintu Asad mahaifiyar Imam Ali, haka gaba ɗaya. To ya kamata a ce ita ma mun yi jiyan, to garin kuncin lokacin mutane sai muka zaɓi na sai da Maryam saboda akwai wani saƙo a ƙarƙashi da muke so ya je wa ƴan uwan Kiristoci. An lura ba mu fifita ta ne ba akan ita sai da Fatima binti Asad, amma dai saƙon da yake ciki zuwa ga ƴan uwan Kiristoci kila muka ce ƴan uwan Kiristoci kaji ko mun gama duk ɗaya ne abu. To shine saboda haka muka yi wannan ka gani. To yanzu ita tunda kaka ce a wajen wayancan da za mu magana, bari mu ɗanɗano nata kaɗan sai mu wuce wacce ɗin. Fatima bintu Asad ita ma ta yi shahada tunda a matsayinta na muhajira a Madina ne, shekara ta 4 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama ta yi shahada a Madina bayan shekara 4 da hijira. Kuma ita ce ina masu ce mana muna tattaki, to ita fa kaga ɗanta ne manzon Allah ya bari ya ce ya tafi da su zuwa Madina, shine wanda ya fito kan ya fita din nan ya bayanin cewa zai fita, wanda yake so uwarsa ta haifi wani su haɗu da shi a bayan gari, kuma ya haɗa masa Faɗumomin nan guda 4 da ita mahaifiyarsa da Fatima yarin Ja'far da kuma Fatima sai da Zahra kenan da kuma ɗaya Fatima mana mata ita kuma duk dai akwai sunansa a nan gurin ya kawo mana. Imam Ali ya haɗa su gaba ɗaya Fawadim, zai akwai wata ko Umma Hani ce da suka tafi tare da su, amma dai Fawadim din nan da ita mahaifiyarsa. To ita fa ba takalmi a kafarta, kuma da kafarta tun daga Makka har Madina ta taka sai da Fatima bintu Asad. Ita ce farkon tattaki na hijira, ba ta ma ta sa takalmi ba, haka ta fita mahaifiyar Imam alayhi salamu alaiha. To kaga ba karamin matsayi ne da ita ba. To jiyan da yasa muka yi dan zabi saboda yanayi. To yace Fatima bintu Asad imra'atun azima fi tarihil islami. Fatima yar Asad mata ce mai babban daraja a tarihi na abin da ya shafi musulunci, a tarihin islami al-khalid dawwamamme ya zo mana yanzu ka gani ko. Fahiya at-tahira al-mu'mina billahi wal muwahhadatu lahu, kuma yake cewa hatta qabala buzugi fujr al-islam, ita mu abin nan ce tsarkakakkiya ce, ma'ana ba ta da wasu miyagun ɗabi'u kamar yadda ake sai da kaje tsahira, tsarkakakkiya ce daga miyagun ɗabi'un jahiliya ka gani ko. Almumina mai imani billahi da Allah, wal muwahhadatu kuma mai tauhidi kadai ta Allah a ibadata, hatta qabala buzughi fijril islam al-azim, har kafin bayyanar alfujirin musulunci, ma'ana tun kafin a fara annabi wahayi ita musulunci take yi ka gani ko. Haisu kanat wa ailatuha, ta inda ta zama da ita da danginta gaba daya, family ɗinta shine aila, ala millati Ibrahim al-Khalil, suna bin addinin annabi Ibrahim Khalil ne, aminci Allah ya tabbata gare. Yace yuwahhiduna Allah, suna kadaita Allah ta'ala, wala yushrikuna bihi ahadan, ba sa tara Allah da kowa, wala ya'buduna al-asnama, ba sa bautan gumaka, sune wa'anda suke a abin nan Ka'aba kenan. Wala awthana, da awthan gumaka irin wanda ake sa a jihu din nan, wanda wani ya taba cinye nasa yawa. To shine kasa irin nasi, irin sauran mutane fi Makka a Makka al-mukarrama, alladhina nasaba kullu wahidin minhum sanama, wanda kowa yana da sanam gunki a gida, wa abin nan wa watana, da kuma watana na ajihu kenan, khassa bihi bi ibadati, wanda yake bantu nasa ne wannan na musamman wanda duk inda yake yana tare da ubangijinsa, ga na gida na tsakar gida, ga na ajihu, ga na gari gaba daya ko. Yace yasna'uhu marratan min al-hajar, wani lokacin suna yin sa na dutse, wa marratan kuma min at-tamr, wani lokacin su yi na dabino, shi yasa wani lokacin an ji yunwa sai a cinye. Fa idza ja'a da an baki, dan haka in mutum ya ji yunwa akalahu ya cinye, yayi wani Allah a gida. An lura mun san tarihin wanda ya ci, tunda ba nan zami ba, wanda ya cinye ubangijinsa gaba daya ko ya sha ruwa, to ba za mu kawo tarihinsa ba. To ita ba ta yaga, ba su taso da irin wannan ba, kaga ai wannan magana ce ko. Wa kana al-muwahhiduna wa minhum Fatima bintu Asad, muwahhiduna din masu tauhidi kenan, masu kadaita Allah a ibada, daga ciki akwai Fatima bintu Asad radiyallahu anha, da yake littafin mutanen mu ne na gida ko, amma dai ai da dadi ka ji wannan magana daga sunna ko. Yawa to sai yake cewa sakharuna min hadhihi al-ibada, su suna sukan wannan ibada,
suna yin istihza'i ga mai bautar gunki ce kai yanzu wannan kake bauta doho bai magana doho yanzu na dauke shi na ruga da gudu da kai da shi ba zai taimaki wani da kai ka bauta ubangiji da dai ka kwace shi ba zai iya kwata gaba ka suke cewa da masu bautar gumaka to shine sai yake cewa na jahiliya kenan allati a tadurru lil insan bautar tana cutar da mutum ko ba komai kaga ba wani amfani ai ko to balantane kuma gobe kiyama akwai matsala wala tanfa'uhu shay'an ba za ta amfani da shi da komai li annaha alihatun sabitatun domin iyayen giji ne wanda suke kurum ba su da komai ba su amfani komai la taqaddamu aw ta'akhkhar ba ta gaba ba ta baya la taqaddamu la ta'akhkhar ba ta gaba ba ta baya iya abun bautan nasu to kaga akwai matsala wa taj'al ma Allahi al-khaliq wa tuj'alu ma Allahi al-khaliq sannan kuma an tara ta da Allah madaukakin sarki war raziq mai azurtawa shuraka an sa sun zama su abokan tare wai su ma duk Allah ne ka gani ko fil rububiyya wajen ubangijin taka faqad tarabbat wa nasha'at ailatu Fatima bintu Asad a dangi family din Fatima bintu Asad sun rayu ala khilafi tarbiyatu wa tansha'atul mushrikina a sabanin tarbiyya da kuma rayuwar mushrikai ba haka ta rayu ita wa qad hada Allahu subhanahu lil imani Allah madaukin sarki ya shiryar da ita da imani ka gani ko bihi da shi wa wahdahu shi kadai la sharika lahu da abokin tare annahu ya'lamu anna laha dawran fi mustaqbal al-islam dan Allah ya san tana da wata daura za ta taka an lura shi yasa tunnan ya shirya ta wari ayatan khatamul anbiya'i war rusul kuma ya san ita ce mai renan khatamul anbiya war rusul cikamakin annabawa da manzanni saboda haka ba haka ya batta ba to me reno ma fa kenan ka gani me reno ma fa kenan kun ji irin shi da Allah ya mata kuma gashi masu maganganun duk na sunna ne tunda duk rariya suke sa rariyar lawa ana ce ko wa inda ma kanat sabiyatan sagiratan tadkhulu gurfataha tana ƴan ƙaramar yarinya tana shiga ɗakinta fi baiti abiha a cikin gidan mahaifinta wa tashgilu bi ibadatillahi ta'ala ta shagalu da bautan Allah da yake yakan kawo hoto ma yakan yi gata nan yake nuna tana cikin ɗakin irin yanayin da rayuwar ta take faruwa a gani ko to yake cewa tana ta shiga ɗakin babanta ta ibada gata nan kaga a cikin ɗaki daman da yake an yi ne dan gashi mu ma ɗaki da wani ma fi shekara 40 duk ba mu sani ba yanzu muke yi to kuma gashi a yanzu su ne zaman da aka yi ƴan yara ake so duk sun iya a makaranta an cuci ilimin ba addini da mataje da aji nan tun yara suna ƴan naziri ba za a rinka irin wannan amma yanzu mu ne muke ta yi ga mu gitsa duk mun yi farko a gani ko to alhamdulillah yanzu ma da muka samu to shine yake cewa a ɗahira fi hayatiha fa hiya nabtatu tahira ita kyakkyawan tasowa ta yi min zurriyyati nasl Ibrahim salamullahi alaihi khalilullah ita tana daga cikin zuriya annabi Ibrahim wa waladuhu Isma'il ta bangaren ɗansa annabi Isma'il fa hiya tanhaduru min hadhihi silala annabawiyya ta fito ne daga wannan tsatso na annabta ita sai da Fatima binti Asad innaha min usrati bani Hashim kuma tana daga cikin family din bani Hashim at-tayyiba tsarkakakkiya fa abuha huwa Asad bin Hashim babanta shine Asad dan Hashim bin Abdul Manafi dan Abdul Manafi an game ko wa Hashim jaddu Fatima kana yukassiru khubza a Hashim dinnan kakan Fatima ya kasance yana gutsutsura gurasa ya sa ta a cikin zuma ya rinka raba mutane wannan lokacin babban abu ne kamar yadda ce mutum yana raban buhunan shinkafa kamar yanzu yana gutsutsura gurasa ya rabawa mutane kamar yadda ce mutum yana yin gunduwa nama ya rinka yawo unguwa yana raba jama'a suna ci kamar haka take saboda ta fito gidan arziki ne haka misali to shine sai ke cewa waya ni ba alaihi la'lam ya sa nama bayan gurasan ba ko ka gani ma shi haddace wannan lokacin ma wai qaddimuhu lil fuqara ya bai talakawa li yakuluhu wa yashba'u sai ci su koshi yace kai mama haka ba ya kasance yana hawa dutse a Makka in ya tabbatar da mutanen gari dai ya kosar da kowa sai hau kan dutse kuma ya yanka irin wannan nama abincin dabobi da dafafa abinci ya baza akan dutse da tsuntsaye da ƙwarika su zo su hausa rinka ci haka mahaifin mahaifiyar Imam Ali ya rinka yi to kaga irin wannan sadaka har ina yasa ake son uba ya zama mai sadaka mai yawan sadaka da kyauta to yana taimakawa zuriya ka gani ko irin wannan abun to shi ita Fatima haka ta kasance ta taso to bari mu ce yake cewa Fatima binti Asad kuma Fatima aidan wa mahaifiyarta ummuha Fatima har wala yau bintu Asad ka gani ko hunaka wasu ummu Fatima binti Asad Fatima aidan wa abuha
mahaifiyarta har wala ita ma sunanta Fatima, mahaifin mahaifiyarta sunansa Haram, Fatima binta Haram, ita kuma Fatima binta Asadi. An lura? To ka gani ko ita Fatima ce kuma yar Fatima. An lura kuma sarkar Fatima. Kai, wannan ta ji daɗi. To yake cewa Hajar min shakasiyatiha. Ka gani ko Ibn Rawaha. Yawa shine Ibn Rawaha. Hajar min shakasiyatiha Quraishil ma'rufa. Ka gani ko ana zaka. Wa Fatima bintu Haram min at-tahirati ita ma at-tayyibat. Ita ma Fatima bintu Haram din mahaifiyarta tana daga cikin tsarkakan mata waɗanda suka taso da kyakkyawan ɗabi'u. Wa anjabat at-tayyibat at-tahira. Ita kuma ta haifi wannan tsarkakakkiya mai girman daraja. Shine yake cewa Fatima bintu Asad. Fatima bintu Asad kenan. To shi kenan. Bari mana tsallake zan mana ku yi haƙuri, akwai maganganu masu daɗin ji. Duk shafin ya buɗe ya ce assalamu alaiki ya Fatimatu binti Asad. To assalamu alaiki ya Fatimatu binti Asad. To shikenan. Yace laqad karrama Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi al-insana. Allah ya girmama wannan mata shine insanatu. Insanun mutum kenan ko namiji. To yace insanatu al-mu'mina mu'mina wa azzamaha ala nisa'i ahli al-ardi. Ya girmama ta a bisa matan doran ƙasa kacokaf. Wa zalika hina in shaqqallaha jidarul Ka'aba. Girmama nan shine lokacin da Allah ya bude mata bangon Ka'aba al-musharrafa mai girma wa dakhalat fihi wa hiya hamilu bi Ali bin Abi Talib. Ta shiga ciki tana dauke da cikin Imam Ali dan Abi Talib salamullahi alai. Faqad kana al-Abbas bin Abdul Muttalib lokacin da ta zo wajen Ka'abar, Abbas dan Abdul Muttalib suna nan wa jama'atin da jama'a min ahli Makka, mutanen Makka jalisina suna zaune qurbu Baitul Haram, kusa da Baitul Haram nan Ka'aba. Aqbalat Fatima bintu Asad radiyallahu anha ummu amirul mu'minina shi to radiyallahu anhu shi ba suke ce amma dai bar mu ce alaihi salam ko wa kanat hamilan ta zo tana dauke tana a matsayin ta na mai ciki. An lura li tis'ati ashhur lokacin tana cikin Imam Ali ce watan sa 9 ta zo. In ban manta ba na san lokacin da ina jin batun Sayyidi Abi Talib ne ko akan da muna magana akan imaninsa. Lokacin da aka haifi manzon Allah sai da Amina ta haifi manzon Allah, ita Fatima binti Asad ta zo ta yi wa Sayyidi Abi Talib bishara. Ƴar dan uwanka ta haihu, ai matar dan uwanka ta haihu. Ta haifi jaririn da inda nake a duniya ban taba ganin irinsa ba. Mun ga wasu irin abubuwa a lokacin haihuwarsa. Yayi kaza da ya duro, yayi kaza, ya ce kaza, yayi. Sai ce mata ina miki bishara. Shekara 30 cicif zaki haifi mataimakinsa aikinsa ɗaya. Abu Zalifa ya ce mata nan da shekara 30 ina miki bishara za ki haifi mataimakinsa wazirinsa. Wannan bai san annabi ba? Har a ce bai imani da shi ba? To shine ya ce za ki haifi wazirinsa mataimakinsa kuma daidai lokacin in kina ɗauke da ciki wata 9 za ki je wucewa ta Ka'aba. Za ki ji wani ya kira ki. In aka kira ki to ki je wajen wani abu zai faru. Kusa da Ka'aba za a yi kiran ki. To wannan lokacin kaga gashi ta zo jikin Ka'aba din za ta wuce sai ta tsaya. To su sai dai Abbas suna nan da sauran jama'a man kila ba su ji mai kiran ba su dai sun gani ne shine yake ba da labarin. To ta je ta tsaya da ta tsaya a wajen me tace ya rabbi inni mu'minatun bika wa bima ja'a min indika. Tace ya ubangiji ni na yi imani da kai da abin da ya zo daga wajenka min rusulin wa kutubin kama daga manzanni da littattafan da ka aiko ka wuce kaf na yi imani da kai, na yi imani da annabawan da ka aiko, manzannin da ka aiko da littattafan da ka saukar. Wa inni musaddiqatun bi kalami jaddi Ibrahim al-Khalil. Tace ni ina mai gaskata da magana kakana Ibrahim al-Khalil. La ilaha illallah. Allahumma salli ala Muhammad. Wa annahu bana al-bayt al-atiq. Shi ya gina wannan ɗakin. Kakana ne ya gina shi. Ɗakin kakana ne nan nazo. An lura? Kaga ita tana da asali ma kakanta ne ya gina wannan ɗaki al-atiq. Tsoho ake nufi. In ka an ce atiqu ma'ana da dadde. Yawwa to shine. To fa bi haqqil ladhi bana hadha albayt, ina tawassuli dan darajar wanda ya gina wannan daki wato kakana kenan. Wal mauludil ladhi fi badani, da abin haihuwan nan da yake ciki na. Ya ake ta san waye? Har take tawassuli da shi. Ina tawassuli da mai gina wanda ya gina dakin nan. Ina tawassuli da abin haihuwar da zan haifa nan ciki na. Ka gani ko illa yassaratni ya yassarta li wuladati. Ka sa haihuwata ta yi min daɗi. Aiku ta haɗu da haihuwa mai daɗi. Ka gani ko? To ya ƙulin ladhi ra'auha wanda suka ganda ya suka ce fan shaqqa jidarul baitillahi haram. Kawai sai aka ga bangon baitullahi haram ya tsage.
ba ma ta kofa ba a'a bangon ne kawai ya bude tana faɗin wannan magana to yana budewa da kalar Fatima bintu Asad sai ta shiga ciki da ta shiga sun ma'ada wangalaka da ta shiga sai ya haɗe gam sai ku ga ya jama'a ku zo ga wani abu ya faru kaza aka zo aka masu mukullan ma suka zo gwada ya shiga mukullin kofar da za a bude da aka gwada nan sai ce bai san mukullin ba nasa bane a nemo ko dai an manto aka sai ibn mukullai ana gwada ina ba nasa an lura saboda ba a bukata a bude ba bukata mai ɗakin ya zo to shi kenan sai ta shiga sai kofa ta tsagar ta koma ta haɗe falam yanfah fa'arafa jami'i ahal makka mutanen makka gaba ɗaya wannan ɗin bai buɗe ba sai mutanen makka gaba ɗaya suka sani anna hadha min amrillahi subhanahu wa ta'ala wa karamatuhu li Fatima bint Asad wannan wani al'amari ne na Allah madaukakin sarki da karamominsa ga Fatima yar Asada kuma daman ita mustahiqqance da lizalika ta cancanta Allah ya mata wannan kowane abu ne Allah ya ga dama shi ne ce to lokacin da ta shiga cikin jawful Ka'aba cikin wannan ɗakin na Ka'aba yace hubitat min aljannati ummuna Hawwa sai baban mu Hawwa ta sauko daga aljanna wa Maryama binti Imrana da Maryam yayi Imrana mahaifiyar Annabi Isa ta zo wa Asiyatu binti Muzahim almar'a almu'mina mu'minar matan nan allati kanat zawjatu fir'auna ta zama mata fir'auna wa lam tushrik billahi ita ma bata taba shirka da Allah ba ka gani ko wa ma'ahunna alhurul aini tare da su kuma da hurul aini yahmilna min fakihatil janna suna dauke da abincin aljanna wa thiyabil bidi da fararen kaya wanda za a sa ba jariri ka gani wajalasna ma sai suka zauna tare da ita yuhaddithnaha suna magana da ita wai samirnaha kuma suna ma musamara ita ce zance na dare fira suna zuwa da dare ma su fira dare da ita da rana shine hadith na dare shine musamara to suna yin musamara da ita da dare hiran dare wahiya masruratin ta farin ciki kamar ma ba haihuwa ta ba bihinna da su wa tahmidillah tana ta godiya Allah wa tashkuru tana yaban Allah ala hadha ni'ima bisa wannan ni'ima da ya mata wa fi jawfil ka'aba ash-sharifa a cikin wannan ka'aba waladat aliyan alaihi salam abin nan falafathu laha hawa wa maryam wa asiya bi thiyabin wa qummashin tana haihuwarsa wannan matan da aka rasa mana sunan sai suka saka shi a cikin wannan farar tufa da suka zo da ita daga aljanna wa qummashin da abin dauka wanda ake saka jariri a ciki suka saka Imam Ali a ciki jama'a ku duba daga saukansa kayan aljanna ne fara tsawa mahaifiyarsa abin da ta yi kambaki da shi haka ake cewa ko na aljanna ne da ta haife shi to shikenan sai ke cewa wa baqina ma suka zauna tare da ita talatata ayyamin kwana uku da yan aljanna a cikin gaba ai dole Allah ya hana bude din nan suka zauna tare da ita wa hina aradatul qurud lokacin da su za ta fito mina Ka'aba da Ka'aba fil yawmir rabi rana ta hudu hatafa biha sautun minas sama sai ta ji wata murya daga sama aka ce ya Fatima yake Fatima sumihi aliyan ki sa Muhammad Muhammad jama'a manzon Allah subhanahu wa manzon Allah shine Allah yake magana da shi kai tsaye ake kira wannan magana hadisul qudusi ba tare da mala'ika ba ko aiko mala'ika Jibrilu to ita kai tsaye aka yi magana da ita cewa ki sa masa Ali waye mai wannan magana alhamdulillah sai ce wallahu al-ali ala yaqulu Allah madaukakin sarki ya ce shaqqaqtu ismahu min ismi na kago sunansa daga sunana ne sa masa Ali ana al-aliyu shi ma sa masa Ali ka gane ko wa addabtuhu bi adabi na ladabtar da shi ma na tarbiyantar da shi da tarbiyata to daga ina yake wannan alin kenan ka san kwanaki mun yi wata magana a nan koko an ce wani yake biyo labari to da yake labarin diran mai ta tsakiya haka ya murɗe masa saiti ya warga labarin zai di kamar toshin lai haka kuma ya gaza da shi ne ya tafi bai mun ce Imam Ali ya ce shi ne aka turo ya magana a tsumman goyon Annabi Isa lokacin da Annabi Isa ya magana a tsumman goyo ba shi ya ba Imam Ali ne shi ne ya magana a tururuwar Annabi Sulaiman shi ne kaza shi ne abin nan Zulkarnain din can duk ba Imam Ali ya kawo mana ba kuma da hujjoji to kaga ai a makaranta ne ko mun kawo gabar da ta kama a faɗuwar nan ne aka faɗa kowa ya gane kawai wanda ya tashi yake bai wani labari wanda bai taɓa zuwa ba makarantar bai ce sai da Allah shi ne ya magana a zaman gurin Annabi Isa ce kamar ya zaka ce haka ko baka raba ko mai ji wata mai kasa ba shi amsa to bai kamata a rinka haka ba ko yawwa in ka je ka karanci abin nan ɗinka na
likitanci ai ba za ka zo ka ce kowa sai ka masa practical ba ko ko yanzu nan ɗinka nan hantarka tana nan ce la ilaha illallah dama an ce gidan ku mayu ne haka zai fara tuhuma ka ko yanzu ka hantar ka nan dake kaza naka yana gu kaza wuri ka nan in ka taba za ka ji wannan abin to kaza ne na sai ce mamaye ne saboda shi ba da shi kuka yi wannan karatun ba ko na isma amma in dan uwanka ne da yayi karatu kuka yi isma da shi sai kaga hanta an ce ina ma aka ce nan take nan daidai ne to kaga shi za ku fahimci juna kai dai amma kai je ka samu mutumin da bai taɓa zuwa magana da wata mata gaga ce ma a wajen maka kaga mama sun sai baɗin nan ne da muke tare da ita to shine sai wani likita wanda sun je asibiti sai ce mata to gobe ba baki dawo kake ci komai ko ruwa kake sha lura to yana tana dawowa ita kuma ta tashi da ta karya ganan tsofaffi da yawa yadda take a je yana zuwa ce iya ke da muka ce kake karya ta ce shege mayan banza dama an ce mana duk likitoci mayu ne rigima ta kira kafin da ita daga asibiti ka ci kanka ko ba ka lura to kaga irin wannan to da ya ganta shi ma zai boye ce to iya gashi yanzu kuma an riga an zo ko an makara amma dai ina jin mu bari zai gobe amma yana ce mata ya aka yi karya sai ta ce maye ne ya aka yi san ta karya ai a gida ta karya to kaga ilimi yana da mustawa da za ka gaya mutum ya fahimci to shi wannan sai ya gaya to nan gashi Imam Ali ya ce Allah ta'ala ya ce ni na sa masa suna irin nawa kuma ni ne na ladabtar da shi da ladabi na haka manzo Allah ma ya ce addaba ni rabbi wa ahsana ta'dibi ubangiji na ya riga ya horar da ni ya nan da ni ya ladabtar da ni kuma ya kyautata min tarbiyya to ga aliman Allah da kansa ya ce ni ne na yi tarbiyantar da shi wa auqaftuhu kuma ala ghamiri ilmi sannan kuma na tsaye da shi a bisa ghamiri ilmi zurfin ilimi na kai shi har ƙarshe wa auqaftuhu mana na kai shi bangon ya ƙure karatu ali an lura ga Allah ya faɗi bawa ya ce wannan ya ƙure karatu in dai karatu ne to ya ƙure shi la ilaha illallah ya ali ya ƙure karatu jama'a inji Allah fa ka gani ko wa huwa allazi sayukassaru asnama fi baiti shine zai rugurguza gumakan da suke nan ɗaki na a Ka'aba kenan wa huwa allazi yu'adhdhinu fawqa dhahar baiti shine zai hau saman wannan ɗakin na waye kiran Allah ba uban da zai hana shi an lura duk wannan fa Fatima binti Asad Allah yake gaya mata ita da Allah suke wannan magana ka gani wayu qaddisni zai tsarkake ni ya ce ba abin tarayya tare da ni wayu majidni ya yabe ni ya ziga ni zan ji daɗin zigan nan kuma faɗo ba liman ahabbahu alheri ya tabbata ga wanda yake son sa dan nan naki wa ata'ahu ya so shi ya kuma bi shi wailun banu da shiga uku da lalacewa da balbalcewa ta tabbata liman abghadahu wa asahu ga wanda ya ƙi shi ya kuma saba masa wa ake magana to dan Fatima binti Asadi ta haifa abinta an mata hudu ba an gaya mata shi kowaye yanzu ta ji bayani akan ɗanta an lura to shikenan bari mu ƙara rugawa da wani tsallan Allah ta'ala assalamu alayki ya ummu aminul mu'minina haka yace to ina mana ta tsallake ne amma akwai karatu sosai wallahi masu daɗin ji to wara hadhihi almar'a to wannan mata ta taso ta rayu hashimiyatan a matsayinta da bahashima mu'minatun mu'mina tara ahadithun tarwi kai ahadithin rasul sallallahu tana rawaito hadisai na manzon Allah inal muslimati wa ba'd sahaba ka gane ko sahabati idafatin ila ta'lim ulumul qur'ani faqad rawat yake cewa rawan menene zan ce karatun da muke da saba yawa sadis wal arba'un ta rawaito hadisai kwaya ɗaya har 46 tana karantar da mata sahabbai daga manzon Allah da kuma wani bangaren ma na mazan sahabbai take karantar da su idafatan ila ta'limul qur'ani bayan tana karantar da qur'ani kuma ita ma yafi mamali tana karantar da qur'ani kuma tana karantar da sahabbai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa hakaza zallat haka ta kasance Fatima binta Asadin al-Madina a cikin al-Madinatul Munawwara ko to haka nan ta kasance a cikin Madinatul Munawwara ma bayan Makka din haka to addi wajibaha tana sauke wajibinta ala akmal wajhin ta fuska mafi kyawun fuska ma'ana ku zama mana kyawawan jakadu din nan to shine ita ma ta wakilci manzo Allah ta nan gefen to shine yake cewa ana haka ne fa adalaka halmaradu to yanzu muka zo magana da muke so mu mun dan yi talkisi ne duk batun hijiran nan kaga duk mu kawo kuma akwai magana a can yace to she rashin lafiya ta same ta a Madina shekara ta 4 kenan bayan hijira a irin rana ta shekaran jiya kenan abin da ya shafi 24 ga
watan safar kaga safar din nan ya ebi mutane da yawa amma a wannan rashin lafiya da ta kwanta wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fariquha manzo Allah bai rabuwa da inda take wa yauduha wa yadmithina alaiha yana zuwa yana duba ta yana kwantar mata da hankali haka yana in yazo shi ma hankalinsa ya kwanta in yazo ya ganta wa huwa hazin yana cikin bakin ciki li maradiha saboda rashin lafiya da ta fada ciki fa hiya ummuhu ba'da ummi domin ita ma babarsa ce bayan babarsa wa hiya hanuna ash-shafiqa ita me tana nuna wa manzo Allah soyayya da tausayi wa dhalla waladaha aminul mu'minin alayhi salam yasaharu ala rahatiha Imam Ali shi kuma yana zuwa dutinsa yana hana idansa bacci akan ganin cewa ya dauki ya kula da ita a gadon rishin lafiyar ta fi firashil mardi a nan gadon rishin lafiya wa kadhalika zahara haka ma sai da zahara wa auladaha da ayayanta duk kai wannan ta rishin lafiya mai dadi wa sa'iril muslimina wal muslimat da sauran musulmi maza da mata yazuruna suna ta kai mata ziyara wa hum hazinuna suna cikin bakin ciki lamar da rishin lafiyar ta hadhihi mar'a al'azima wannan babban mata war rahima mai jin kai wa awwalul muslimati ba'da khadijatul kubra farkon wadda ta imani da annabi bayan sayyida khadija ka gani ko wallati tahmalat fi sabilillahi al-islam fi sabilil islam al-kathir wadda ta dauki wahalhalu da yawa akan abin da ya shafi musulunci wa kanat tahinnu ila diyariha fi makka al-mukarrama tana shauƙin komawa gidanta a makka da aka baro saboda gidan masu kuɗi ne kuma nan ne babban markas shine markas na farko shine ma aka kagi su banu umayya sai kagi wani da suke kira wai arqam bin abi arqam to sabon markas ce suke saboda suke shi yanzu markas din gidan abi talib za a rufe ka a ce gidan ba ma a faɗa gidansu kawai alalin nan ne mun tada ta manzon Allah nan ne markas da haƙiƙa to gida ne mai kyau yayi ne an masa bangarori daban-daban kala-kala a gani gida ne kana jifin da yake rabon abinci har ga tsuntsaye da namun daji yake zuwa to shine sai zamo tana kwaɗayin ta ga an komo maka ta mannal auda tana burin dawowa maka ilaiha ma'ar rasulu tare da annabi al'akar mai girma wal jaysh da rinduna al-islam ta musulunci ne ya hatamu al-asnaf domin su zo su rugurguza gumaka kaji ba a gani ko wal ausan domin ai an gaya mata za a rusa ko to tana so ta ga ranar bikin da ɗanta nan zai ruguza gumakan nan tana da burin wannan Allah ya nuna mata to shine ke cewa li abdullahi wahdahu la sharika la dan ta ga an bauta Allah shi kadai bai da abokin tarayya to wa qabala iltihaqiha bir rafiq ala kafin ta hadu da Allah ma'ana kafin ta rasu kenan awsat rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi wasiyata kafin ta rasu ta wa manzon Allah wasiya ka gani ko wasta ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da tilka wa manzon Allah ya ji wasiyar kuma ya rike sun mafara Fatima bintu Asad al-Hayat sai Fatima bintu Asad bayan ta yi wa manzon Allah wasiya sai ta Allah ya karbi ranta radiyatan maradiya ko ya ayyatu annabsul mutun irji ila rabbiki radiyatan maradiya to haka aka ce ta yace fa hazina alaiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah da Imam Ali suka bakin ciki wa kullul muslimin dukkan musulmi huznan kabira wa baka alaiha rasul manzon Allah yayi kuka buka an sharidan kuka mai tsanani fa hiya awwalu hashimiyatin an tajabat laha Hashimi li Hashimi ita ce farkon Hashimiya ta haifi ba Hashimi ka gani shine Imam Ali wa qada an jabar aliyan wasi rasulullah ta haifi Ali wasiyin manzon Allah wa Ja'far at-Tayyari da Ja'far at-Tayyari shahidin mu'tada din nan ko wa Talib da Talib wanda ake kiran Abi Talib da Abu Talib ne yayan su Imam Ali wa Aqilin da Aqilu wa Jamana da Jumana mace ce ita kuma wa Ummu Hani da Ummu Hani ƴaƴanta sune wa'annan guda shida kenan ko bakwai wa kulluhum muslimun dukkaninsu kuma sun yi imani da Allah da manzon Allah mukhlisuna masu ikhlasi wa qad faqada rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi mautihal ummur rauma wa shafiqa manzon Allah da rasuwarta ya rasa uwa mai tausai mai jawo dajika wallati wa qaffat ma'ahu fi kulli marahilin hayatihi wadda ta tsayu da shi a dukkanin marhaloli na rayuwarsa wa awwal muhajiratin ita ce farkon muhajirai wahina sa'alu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ilu rasulullahi an huzunihi al-kabir da aka tambaye annabi wannan bakin ciki da yake babba yace sai yake cewa li faqad fadima saboda rashin ta sai yace amin nan ya ajabahum rasulullahi manzo Allah ya amsa musu ila da amincin Allah tabbata gare shi inna hadhihi al-mar'a wannan mata duki gani kanar ummi ba da ummi ita ce babata bayar da so babata waladat bayan babata da ta haifa inna aba taliba domin aba talib kana yasna'u sani'a aba talib yana yin sani'a na abinci in ya tsara abinci
wa kana yajma'ana ala ta'amihi zai tattara mu wajen fa kana hadhihi alma'a tafdalu min amma sai ta rage in Abu Talib ya kawo abinci akai in aka zauna za a ci duk gidan dole ne yayin da aka lissafo manzo Allah shi annaba bakwai a ciki amma sai ta rage wannan sauran da ta rage na waye yace taddakiru minhu nasiban khasan li sai ta ware abu wannan abu sai ta ce a rage wa dana haka take ba ta cewa da sauran yayanta amma shi manzo Allah ya ce ko abinci aka yi a gidan nan in ba zai isa ba ma kowa ya koshi amma duk da haka sai ta ɗiba ta rage wani ta ce nawa ne kuma in ba ni ba wanda ya isa ya ci wannan abincin ita Fatima bintu Asad ma bai yi mamari sai ce to wa inna jibril akhbarani an rabbi malaika jibril kuma ya gaya min sako daga ubangiji jalla annaha min ahli janna yace mu gaya mata ita ai aljannati wa akhbarani kuma jibril har wala anna Allah ta'ala amara 70 alfan min al malaika yace kuma malaika jibril ya zo ya ce mana Allah ya umarci mala'iku 70,000 yusalluna alaiha su zo su yi mata sallah yanzu nan da ake magana mala'iku za su zo su yi sallah kuma an ce wajen sallah ma an ji alamu da irin maganganun addu'arsu amma ba a gani amma dai sun zo sun yi sallah a gare ta lokacin da ta rasu wa amara rasulullah sallallahu alaihi wasallam min sahaba an yahfuru qabraha sannan man Allah ya umarci sahabbai guda 4 suka je suka haƙa mata kabari summa taja'a huwa fil qabri sai kuma ya shiga kabarin nata ya kwanta wa ka annahu yuwassi'u da ya kwanta sai ke buɗa allura kai Allahumma salli ala Muhammad wa ala karfi sai annabi Muhammad wa ali Muhammad an haka kabarin daidai da ake kowa amma manzo Allah da ya shiga ciki ya kwanta sai yake buɗa sai da ya karawa kabarin girma ba da fatanya ba ku duba ku gani jama'a wannan bawa na Allah madaukakin sarki ku duba irin wannan tausayi kuma da jin kai to shi ke kasar ita kanta an mata dole to shikenan da ya bubuɗa shi kabarin nata sai yake cewa sun ma'ada qamisahu sannan sai ya cire rigarsa almubaraka mai albarka li yakfunu Fatima binti Asad yasa aka yi mata likafani da ita rigarsa ya kobe aka yi mata likafani da ita ka gani ko wahina sa'aluhu da aka tambaye shi akan me yasa ya haka an sababi zalika qala albasaha qamisi na sa mata tufafi na ne li taksi min hulal janna dan ta sa kayan aljanna kaga su sai ganin ta mata annabi ce a jikin sa take kaga ma daga aljanna aka kawo da kenan kayan aljanna ne tun daga nan ta fara sa'a an lura to ce inna hadhihi al-inaya min rasulillah wannan kulawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Fatima binti Asad ka Fatima binti Asad ya kamata mu kula da ita ma ya kamata tunda kaga irin kula da manzon Allah ya ta hadhihi al-azima yadullu ala umqi imaniha wannan abin ya nuna zurfin imaninta wa tafaniha da fana'in fi sabilillah a tabarkin Allah madaukakin sarki wa ikhlasa halin rasulullah da ikhlasin soyayya ga manzon Allah war risala al-islamiyya abin nan as-samaha ka gani ko me biya faqad walidat fi baitin yuwahhidu laha qabla al-islam an haife ta a gidan da daman gidan na ma'abuta tauhidi ne kamar yadda ya kawo mana a baya an lura sai yake an haife ta a gidan musulunci wa hiya mujahidatun ita mujahida ce sabiratun mai hakuri ce lam yaza'a imanuha kuma shay'un wani abu bai taba girgiza imaninta ba wata jaraba da ta girgiza imaninta a rayuwa wa kassaha Allah ta'ala bit takrimihi na shaqqa laha jidar Ka'aba kuma Allah ya keɓe ta da girmamawa lokacin da ya buɗe mata Ka'aba litanid bihi sayyidul wasiyin dan ta haifi shugaban wasiyai wa yasubud dini amirul mu'minin salamullahi alaihi shine asubul jini kaman an ce asub shine shugaban kudan zuma din nan wanda shine commander all na kudan zuma shine ake cewa da asub to lugar na kudan zuman ne aka dauko ake kiran da Imam Ali shine in dai mu'mine ne to shine asub din su allura to shine ke walada sannan kuma wa qaddamar walada Ja'far Tayyari shahidan kuma ta gabatar da danta Ja'far Tayyari ya shahada shi ma shahidin difa'an anil islami dan ba musulunci kariya wa wada'aha kuma rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil masjidin nabawi manzo Allah ya sanya ta a masallacin annabi ka gani ko wasalla alaiha ya mata sallah wa kabbara alaiha 70 takbiratan yayi mata kabbara 70 a sallah duk duniya kuma ita kadai manzo Allah da kabbara 70 in za a sallar jana'iza kabbara nawa ake 5 a ɗaya makarantar 4
amma hudu ta zo cewa duk wanda manzon Allah ya yi wa kabara hudu munafiki ne. Ana gane munafikai ne ta hanya haka, in ya zo sallah in ya kabara hudu ya bar mutum to nan an gane munafiki ne. To kaga ita ce yan uwan ahli sunna kuma suka dauka, ko ba sani ba ko kuma ban sani ba, an lura. Amma mazhab al-bayt biyar ake yi, in yayi biyar to shine mutum ya cika karansa ya kai tsaiko. Muhammad, Aliyu, Fatima, Hassan, Husaini, yawwa la Muhammad wa to ka gani, to saboda haka in ga manzo Allah ya hudu ya bari to mutum munafiki ne, haka ruwaya ta tabbatar da gidan annabi. To ita sai da Fatima binti Asad an mata kabbara ba hudu ba biyar ba 70. To me yasa takbiratan wasara bi janazatiha ma almuslimina wa huwa yadhrafu dumu, ya tafi tare a jana'izarta tare da sauran musulmi, kuma har aka je makabartar ta manzon Allah yana zubar da hawaye daga idansa. Ka gani ko harata mai dimi alaiha saboda rasuwarta, ya ji ciwon rasuwarta. Wasa ala Ammar bin Yasir, Ammar dan Yasir ya tambayi Rasulullahi manzon Allah ka'ilan yace masa fidaka abi wa ummi, fansar ka mahaifina da mahaifiyata ya Rasulullahi, laqad sallaita alaha salatan lam tusalli ala ahadin, ka mata wata sallah da baka taba kowa irin ta ba, qabala kafinta misli tilka sala, irin wannan sallah. Faqala ya abal yaqzani, ya abal yaqzani, haka manzo Allah yake cewa da Salma abin nan Ammar bin Yasir, laqad kana laha min abi talibi waladan kathira, tana da ayaye da yawa a wajen Abu Talib. Walaqad kana khairahum kathiran, alherin da suka yi min yana da yawa. Wa kana khairana qalilan, ni kuma na daina abin da na yi musu. To shi yasa yanzu na gwangwaje, ni ma ne mata na ne mata kabbara 70 saboda in mata abin da ta yi mini, gani ko. To shine yake cewa abin nan menene yawa yake cewa fa kanat tashbi'ni wa taji'uhum, ni tana bani abinci in cin koshi, sauran ƴaƴan Abu Talib ta hana su saboda girmamawa a gare ni. Wa taksuni wa ta'rihim, ta yi min dinki ta basu ba ta yi musu ba, ka gani. Wa tadhanani wa tash'athahum, ta shafa min mai, ta yi min shamfu, ka gane, ta sa mai a kaina, ta gyara min gashi na, su kuma ta kyale su da kansu haka nan, sai dai ta taje musu kawai da mataji saboda girmamawa da take a gare ni. Irin fada'il ɗinta ne manzo Allah yake ta kawo. Sannan me yake cewa wata za'u fihi tib, ta sa min kuma turare a cikin man da za ta shafa ma aka, duna auladiha, ba ta ayanta haka, ni kadai take haka. Wa qad tahaddatha al ulama uzama, manyan malamai sun yi magana akan Fatima binta Asadin kathiran da yawa. Wa afanu alaiha, sun yabe ta. Wa karramuha, sun karrama ta. Wa azzamuha, sun girmama ta da limalaha, saboda abin da yake tattare da ita min fadlin na falala kabirin mai yawa alal islam a cikin musulunci. Fa hiya allati hajara min makka, ita ce wadda ta hijira daga makka ila madina, zuwa madina, mashiyatan da kafarta, hafiyatan ba ta kalma kuma a kafarta. Wa hiya awwalu imra'atun baya'at rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi makka, ita ce farkon matar da ta yi wa manzon Allah mubaya'a a Makka ba'da Khadijatul Kubra, bayan sai da Khadija, amince Allah ya tabbata a gare ta. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala qabriha, akan kabarin ta manzon Allah ya ce Allahumma ghfir li ummi Fatima binta Asad, haka manzon Allah ya ce Allah ka gafarta wa Muhammad wa ali Muhammad, Allah ka gafarta wa babata Fatima binta Asad. To ita ce Fatima binta Asad kenan.